assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna tare da Chairman Idris Bambarewa mai gidan damban marbanyan ya ga shiga autan mamman dan sayinna na ci yaro mai lokaci. Wanda idan Allah ya kai mu ranar Lahadin nan mai zuwa za a gabatar mai da ajo a wannan marbanyan ya dake gidan a gidan damban Bambarewa. Chairman Bambarewa barka da warhaka. Mun ji labarin cewa ka sama autan mamman ajo wannan Lahadi idan Allah ya kai mu. Wani irin tsare-tsaren da kuka yi akan ajin autan mamman? Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda muka yi da alkawari za mu sa autan mamman ajo kuma mun sa mai ajo. Lokaci kuma ya yi da in masha Allah ranar Lahadin nan za a yi wannan ajo wanda mun shirya wasanni masu kyau wanda za su ka'itar da wannan 'yan kallo da masoyan kallon damben gargajiya na Najeriya gaba ɗaya. Sannan muna kira ga 'yan kallo kudu arewa gurmada. Shi auta dai mutum ne ɗan dambe ne wanda bai fada da kowa, wasa da dariya ne duk da shi da abokan damben shi. Kuma 'yan dambe da yawa suna nan ma sun yi tururuwa zuwa maraba da kudu da arewa da gurmada saboda ganin wannan ajo ɗin, saboda shi amini ne na kowa. Kuma ba mutum bane mai hayaniya ko mai magana, duk wani abin da yake in ka ce mai ya bari zai bari, yana da mutunci kuma yana da biyayya. Shi yasa na ga ya cancanta in sa mai wannan ajo. Akwai mutane da yawa suna cewa yaushe ma ya zo har da za mu sa mishi ajo. Dan dambe ba na mutum ɗaya ba ne a Najeriya, dan dambe na kowa ne. Idan akwai gidajen dambe sun kai hudu ko biyar, ya kamata a ce dan dambe yana zagayawa, ba wai ya zanna wuri ɗaya ba don kai saboda kana samun kuɗi da dan dambe ka ce baka son ya je Diye-Diye ko baka son ya je Kano ko baka son ya je Katsina ko baka son ya je Kaduna ko baka son ya je Neja. Wannan kuskure ne. Dan wasa idan ya zo ya maka sati biyu uku abin da ya kamata ka yi ka kyautata mishi ka sallame shi ya je wani wuri ya taba. Duk mutumin da kuma ka kyautata mai wata rana zai nemi inda kake. Duk mutumin da kuma ka cuta mai dole wata rana ya bada labarin ka cuta mai, kuma ko ka neme shi za ka ga yana kauce maka. Saboda haka mu tare da auta amana ne, kuma in ai duniya dan manzon Allah za mu rike amana. Kamar shi mamman san ina ni bai min dambe ba, saboda lokacin da ya dama ba ni ban san me kungiyar dambe ba. Amma babu inda yake son zuwa a Najeriya kamar wannan gidan dambe, ba don komai ba, saboda soyayya a zuciya take. Kuma in Allah ya so yarda ina kira ga kungiyoyin dambe da masoya kallon dambe. Farin jinin mamman auta ya karbe shi, kuma a yanzu a wannan iska mai horawa wallahi ko dan kallo yake ko yake ko ya so da kudu da arewa a yanzu auta lokacin shi ne, kuma yana tashi. Kuma babu wani dan dambe da yake da farin jinin auta, sun da in ya zo duk wata kungiya za ta karu. Saboda haka ina kira ga kungiyoyin dambe, duk wani abin da zai shige ma mutum a duhu ko kuma duk wani abin da zai dan hada ka masala da kai da abokinka abokin sana'anka a sa zuciya nesa, saboda harkan wasan nan wata rana sai labari. Da ba mu ke yi ba, kuma wata rana ba mu za mu yi ba. To amma lokacin da kake yin abu to ya tabbatar cewa tsakaninka da Allah kake yi. Kuma duk wanda kake tare da shi ka kyautata mai, kar ka ga wai dan wasa ya zo wurin ka karike shi kai baka son ya bar inda kake, saboda kai in ya tafi wurin wane ai zai yi arziki kaza kaza. Arziki na Allah ne. In duk duniyar nan aka baka sai ka bar ta. In duk duniyar nan aka baka Allah bai ce za ka yi arziki ba. Sai abin nan yau ina Fir'auna idan dukiya ne. Saboda haka don Allah ina kira ga mutane mu so junanmu kuma mu haɗa kai. Zan yi kira ga masoya kamar abin da ya faru a jiya a stadion na Abuja. Ga ni ga Ali Zuma ga Tambor ga Dan Litti, duka dai an yi wasa da dariya, an yi nishaɗi ga zumunci. Kuma ina kira ga 'yan kallo don Allah duk ɗan kallon da yake son ɗan dambe ya mai alheri. Ya mai alheri shi ne soyayya, ba wai dan ɗan dambe yana gidan Bambarewa ka ce don me ya zo gidan Bambarewa. Duk ɗan dambe yana Diye-Diye don me yake zama gidan Diye-Diye. Saboda aimin yanzu tsari aka kawo, duk da kungiyar da za ta yi magana ɗan dambe za ta yi rubutu da ɗan dambe ya sa hannu ta ɗauki kuɗi ta bashi. To na ɗauki kuɗi na ba ɗan wasa, ka je ka ce saboda kai sapota ne kana Diye-Diye, ya bar gidana ya koma Diye-Diye ko kuma ya bar gidana ya koma Kano ko kuma ya bar gidana ya koma Katsina. Ka gani ba kamar adalci ba, wanda duk sapotan damben nan su ma suna da kungiya kuma suna da adalci, kuma dukkan su iyayen gidanmu ne. In kana kallon dambe a Kano kaman kana kallon dambe a maraba ne, in kana kallon dambe a Katsina kaman kana kallo a maraba, in kana kallo a Diye-Diye kaman kana kallo a nan wuri. Saboda haka don Allah ina kira ga sapotan kallon dambe su ba mu haɗin kai mu zamanto sun siya maɗaurin ki ɗaya mu ba da haɗin kai. Saboda haka kuma kirana na ƙarshe a gaba ina kira ga masoya kallon dambe, in Allah ya kai mu ranar Lahadi ajo ne na autan mamman
kudu da arewa da gurma da su zo su kalli ikon Allah in masha Allah. To, auta barka ga warhaka. Mun ji mai gidan dambun marabawan yanya Idris Bamburiya mun ji jawabi daga bakinsa ya ce idan Allah ya kai mu ranar Lahadin nan ajinka ne. Wani kira ga kama masoyanka? Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Amma alaikum assalam. Da fari dai ina ma Allah godiya da ya ba mu lokaci da iko da sa wannan biki da haka. To abin da zan ce dai game da masoya, ina ma kowa fatan alheri. Kuma game da wannan azan da aka sa insha Allah za a yi shi. Kuma muna godiya ga masoya masu biyan wannan wasanmu, masu kallon wasanmu, da masoya da ma waɗanda dai duk ana tare gaba ɗaya. Don muna godiya gare su. To da fari dai wannan azan da aka sa, indai na gode ma Allah da aka sa shi. Kuma muna kiran masoya irin dai su masu gidaje dai ba a ambata sunansu. Saboda suna da yawa. Waɗansu ma ba a ji cewa gobe, amma dai muna yi. To, auta da ƙarshe suwa da suwa da suwa ka gayyata a wannan ajin wanda za a gabatar ranar Lahadi, saboda masoya su sani, saboda su yi tururuwa su zo marbayyanya. Ka san ita ran bai tana da abu ɗaya, ba wai ka ce ka gayyaci wannan da wannan da wannan ba. Ka san ko ka gayyaci wasu za ka iya gayyata su ba zai iya zuwa ba. Wani zai iya zuwa don ya ga wa ka gayyata. In ya zo bai gan shi ba zai ce ka ya gari a ko ba ka gari. To a gaskiya ni dai ina gayyatan kowa da kowa ne, ba ma mutum ɗaya ba. Da kudu da arewa da gurma da kowa da kowa. Kowa duk ana tare. In kai mu wannan kai ma gobara a yi ma. Ko ba haka ba. Ni ina gayyata kowa da kowa, duk wanda Allah ya ba shi dama ya zo ba shi ikon zuwa. Ina gayyata shi, ba wai mutum ɗaya ba. To, daga ƙarshe shi mai gidanka a sarakiyar ga san da magana ajin nan? Ba saraki ya san da wannan ajin sosai. Ya san da ajin nan, ka ce a shirye yake? Da shi da mai gida ka cika. Da mai gida ka cika? Da sauran dai manyan mutanen da masu manyan masu gidajen. Ya ce zai ringa kira su ai gaba daya daga nan har gobe ba a gama su ba. Iyayen gida suna da yawa. Da kudu da arewa kowa ne. To, da ƙarshe ciya mai Idris Bamburiya za mu dawo kanka. Ya batun tsaro? Alhamdulillahi maganar tsaro dama duk inda zai tara jama'a muna da tsaro. Sannan a jawabi na farko na yi farin ciki wanda a yanzu haka ina magana ina cikin farin ciki wanda mun kai shekara goma kusan 15 da suka wuce tun lokacin da kasu mai kasa ya kai gold medal. Manasara State ba mu sake samun gold medal ba sai jiya. Allah ya taimake mu mun yi wasa a cikin garin Abuja, jihohi kusan jiha 20 da wani abu mun yi wasa. Kuma Allah ya taimake mu jihar Nasarawa mun samu gold medal, mun samu silver guda biyu, mun samu kuma bronze guda biyu, mun samu kuma silver guda biyu, kuma mun samu gold. Saboda haka ina kira ga gwamnatocin Najeriya, duk wani gwamna ko ɗan majalisa, don Allah su ringa tallafa ma wasan harkar dambe. Kuma duk matasa da suke zaman banza su fito su sa kansu a harkar dambe, saboda akwai alheri a ciki. Akwai alheri a ciki. Za ka yi dambe da mutum ka ɗan samu kuɗi naira 10,000, 20,000 da sauransu, ya kai ka benefitin kanka ka taimaka wa kanka. Kuma har Allah ma ya sa a maka ajo, Allah ya taimake ka ɗan 200,000, 300,000, 500,000 ka samu, ya kai ka je ka yi wani abin kanka. Saboda rashin zanna babu aikin yi yana kawo matsala. Idan yau kana da sana'a ka wuce walakanci, kuma ba za ka taɓa kayan wani ba. Kuma ina kira ga mai girma gwamnan jihar Nasarawa, wannan karo local government ne mai albarka, kuma local government ne wanda duk jihar Nasarawa tana gadara da shi, ko kuma in ce Afirka gaba ɗaya tana gadara da shi. Kuma dambe ya ɗaukaka, duk wani ɗan dambe a Najeriya ya san da karo local government, ya san da jihar Nasarawa tana da manya-manyan ɗan dambe wanda duk ko ina muka je za mu fita kunya. Saboda haka ina kira ga mai girma gwamna, wannan wasa da aka yi ya daure, don Allah a ɗauki waɗannan 'yan wasa aiki, a ci gaba da biyan su duk wata, a ci gaba da biyan su, saboda wannan wasan ta ɗaukaka. Zai zamanto duk inda za mu je festival, in masha Allahu sai mu za mu ringa zuwa da silver, in masha Allahu za mu ringa zuwa da gold, za mu zo da gold ko kuma silver. Saboda ai ita wasa yau kai ne gobe ba kai bane. Kuma mun sha mu je wasa a jihohi, Nasarawa ita ne gaba. To amma ina ƙara kira, ba za mu daina kira ba. Muna fatan gwamnati ta sa mana hannu ta tallafa mana, saboda duk mutumin da yake harka babu gwamnati a ciki akwai rashin basira a ciki da rashin dabara. Saboda haka ina kuma gaisuwa, kuma ina ba mutane shawara, don Allah matasa na Najeriya gaba ɗaya da jihar Nasarawa mu ba junanmu haɗin kai,
da sauransu mu zanna lafiya mu nuna wa kanmu lalle wannan jaha jahan mu ne kuma mu gwada wa kanmu kishi sai in dai ka san mai da kanka baka san me kake yi ba nan ne zaka je ka jawo mutumin da zai cutar da inda kake ni na san ina da gaskiya ta to me anhwani in zanna da wanda bai da gaskiya kuma in kawo mutumin da zai kawo min masala kaga bai da anhwani saboda haka nagode ma jama'an Najeriya gaba daya nagode ma jama'an jahar Nasarawa nagode ma kuma su masoya kallon damban gargajiya na Najeriya gaba daya da na duniya gaba daya nagode to mun gode cewa mai Idris Bambariya da shi da autan mamman din sa ina mun gode autan mamman mun gode